Hawan sallah a ƙasar Hausa. A koda yaushe idan aka ce hawan sallah abin da ke fara zuwa ma mutum a rai shine wannan hawa da ake yi yayin lokacin sallah. Zai iya kasancewa ƙaramar sallah ko kuma babbar sallah. Shin akwai bambance-bambance a ƙasar Hausa? Amsar ita ce akwai. Idan muka duba misali a jihohi ko kuma a masarautu irin su Katsina da Daura da kuma wasu daga cikinsu za a ga cewa ana yin waɗannan bukukuwa ne na ranaku 2 zuwa 3. Mafi yawanci dai ranaku 2 ne, akan ce hawan sallah da kuma hawan bariki. Amma ba haka abin yake ba a wasu wurare a ƙasar Hausa. Misali shine a masarautar Kano wanda suna da hawa-hawa ɗai-ɗai har zuwa guda 5 ko 6. Akwai hawan sallah, akwai hawan daushe, akwai hawan fanisau da kuma wasu waɗanda ake yi. Shin menene dalilin da yasa ake yin wannan hawa? Mafi yawanci a can lokutan da akan yi wannan hawa ne domin sarakuna su samu saduwa da mabiyansu, a haɗu a gaisa kuma a sada zumunci. Daga baya kuma sai ya zamanto cewa kamar gaisuwa ce ake yi ta ban girma inda ake kai wa gwamnoni ko kuma resident a wancan lokacin a je a gaishe da su yayin lokacin sallah. Shin hawan sallah nawa ake yi a garinku? Kuma a ganinku ta yaya hawan sallah ke ƙawata mutane? Shin haɗuwa ne da ake yi da mutane ko ko kwalliya ce da ake yi wa dawaki?